ba, jini jikina ban ga kamar ka ba. Kai kaɗai zan so miyo aure mutu ka raba. Aisha ke ce gimbiya, gare ni kin zamto sarauniya. Arba ni dake da kamar wuya, tun da kin zama jini da jijiya. Ki kaɗai zan so Aisha ta mutu ka raba. Auren gaza na rage ban faɗi ba, wina tare da kai mata ci gaba. Cikin samari kai ne ja gaba. Kai kaɗai zan so ka san a ranka ba za na guje gaba. Na yarda da ke sahiba, a 'yan mata ban ga kamar ki ba. Kyau da tsari duk ba su kai ki ba. A zuciya ta ke na fi so, akan ki komai na yi ban faɗi ba. Ni da kai an ce min yau kama, kauna ce ta saka maka yau kama. Ba wanda zan iya baiwa so, a zuciyata kai ne ja gaba. Haka soyayya ke bin jiki, in ya sa ka zuba kai ta yin haki. Idan ka so aka ke ga da jijjiki, a zuciyata ke na fi so. Ki so ni mami ta ci gaba. Duk samari ban ga irin ka ba, bauchi za ta wuce bata so ka ba. Na gwada Allah dan baka ƙi na ba.